kamar da iya shedawa a safe yau game da yan jaridu mun yi cibis da su a sansanin hukumar alhazai na jihar Kano da ake kira Hajikam kuma cikin gurra ta Ubangiji sun same mu muna duba ayyuka don akan shirye-shirye na tabbatar da ingantaccen tsari na gudanar da aikin haji da na wannan shekara 2022 kuma alhamdulillah a wannan zagaye da nake za ku iya shedawa akwai gurare da aka fara ayyuka musamman akwai bandakuna kusan guda 24 wanda mai girma da babban gwamnatin jihar Kano ya sahalce tare da gyara su domin ingantaccen tsari sannan kuma mai girma da babban gwamnatin jihar Kano ya ba mu approval tare da sahalcewa da kuma tabbatar da ba da kuɗi don gina sabon asibiti wanda za mu yi amfani da shi a matsayin dual purpose kamar salat da kuma Juma'a mosque wanda insha Allahu Karim muna fatan fara aikin gobe in Allah ya yarda kuma muna fatan mai girma gwamnati a yayin zagayensa wajen kaddamar da tashin alhazai ko kuma rufe bita zai jirci wannan guri domin ya ga irin matsaudaka sannan kuma a satin da ya gabata duk da ina kasa mai tsarki an samu iska a wannan jiha tamu wanda ta haifar da yagewar kwanuka da kuma faduwar gini a wasu guraren to ma cikin gurar ta Ubangiji wannan iftila'i ya shafi wannan hukuma wannan sansani namu wannan ne yasa muka je muka duba sannan kuma daga dubawa ma mun yi magana da mai girma gwamnati har ya sahalce dan a tabbatar da an yi kokari an gyara aikin cikin takaitaccen lokaci daga nan zuwa sati guda saboda yanayi ne na damuna ana iya kiran alhazai ya zamanto lokaci da damuna ko da iska muna addu'a Allah ya saka masa da mafificin alkhairi sallada a cikin mizaninsa nagode